ta tabbata kafin rantsuwa Bola Ahmed Tinubu zai sulhunta Dauda Kahutu Rarara da kuma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso su zama manyan abokai. Don a yanzu haka an ji Dauda Kahutu Rarara yana shirin komawa jam'iyyar NNPP. Masu sauraronmu sai ku ƙara gyara zama ku kuma biyo har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka haƙuri ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. A jiya, sabon shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ya kirawo Dauda Kahutu Rarara kuma ya kirawo injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda suka yi wata tattaunawa ta sirri akan yadda Dauda Kahutu Rarara da kuma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso za su koma manyan abokai. Don kuwa a yanzu haka zance ya fara bayyana a duniya kan cewa Dauda Kahutu Rarara zai koma jam'iyyar NNPP, ma'ana dai zai koma ya haɗe da Abba Kabir Yusuf kuma ya haɗe da Kwankwaso, kuma bai bar jam'iyyar APC ba, yana nan dai tare da Tinubu. Tabbas wannan labari ya yi matuƙar ɗaukar hankalin al'umma da dama. Don a yanzu haka Dauda Kahutu Rarara yana shirin sakin wata zazzafar waƙa wacce kuwa zai sake ta a ranar da za a rantsar da Abba Kabir Yusuf, inda yake cewa komai ya yi farko za a ga ƙarshensa. Yanzu haka kuwa Abba Kabir Yusuf zai zama gwamnan jihar Kano, haka ma kuma Ganduje zai sauka daga mulki. Kaɗan daga cikin waƙar Dauda Kahutu Rarara. Masu sauraronmu, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka haƙuri ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.